Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tasha ta Ɗanjuma Hausa TV. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka. To insha Allahu yau zan nuna mana yadda za mu magance matsalar wayoyinmu da kanmu ba tare da mun je wajen mai kwamfuta ba. Yau matsalar da za mu yi magana a kanta insha Allah za mu yi magana ne a kan sau da dama mutum za ka ga yana so ya shiga cikin wayarsa ko cikin wani application, amma yayin da ya zo zai shiga sai ka ga yana nuna masa unfortunately application has stopped, wanda sau da dama mutane sukan ji haushi idan sun zo shiga application din sai suka ga yana nuna masa irin wannan abun, su yi su shiga amma ba zai shigo ba, sai dai ya rika nuna musu wannan kalmar ta unfortunately application has stopped. Wasu saboda waɗannan matsalolin ma sukan sayar da wayoyin nasu ko kuma su ba da su kyauta, wasu kuma saboda waɗannan matsalolin suke zuwa su ba masu kwamfuta su share masu ita, ma'ana su yi masu flashing don ganin sun rabu da wannan matsalar. To insha Allahumma rabbi, idan kuka biyo ni cikin wannan bidiyo zan nuna mana matakai guda 3 da za mu bi domin warware wannan matsalar ba tare da mun je wajen mai kwamfuta an share mana duk abin da ke kan wayoyinmu ba, kuma ba tare da mun sayar da ita ba saboda wannan matsalar. To da farko dai yayin da ka shigo cikin application ɗin wayarka, gashi nan ga application nan iri daban-daban. To farkon abin da za ka yi sai ka nemi Play Store, sai ka shiga cikin application ɗinka na Play Store ka taba shi kamar haka. Bayan ya shigo da kai cikin application ɗin na Play Store sai ka kokari ka yi searching ɗin shi application ɗin da yake yawan nuna ma unfortunately application has stopped ɗin nan. Da kamar misali a ce Chrome ne yake nuna ma wannan matsalar na unfortunately application has stopped, sai ka rubuta Chrome sai kai searching ɗinsa. Bayan ka rubuta Chrome ka yi searching ɗinsa, kaga zai nuna ma open ne, saboda dama ka riga ka yi installing ɗinsa, ma'ana kana da shi akan wayarka, yanzu babu buƙatar ka sake yin installing ɗinsa. To ana abin da za ka yi, za ka ga ya nuna ma abu guda biyu, installing da kuma uninstalling. To sai ka shiga wajen uninstalling ɗin sai ka taba. Bayan ya yi uninstalling ɗinsa sai kuma ka zo ka sake taba installing ɗinsa, ka sake yin installing ɗinsa. Idan ka sake installing ɗinsa ya download ya sake saukowa, to bi idinillahi ta'ala idan ka koma cikin wayarka ka je ka shiga cikin application ɗin, za ka ga ka shige shi cikin sauƙi kuma ba tare da ya nuna ma wannan matsalar ta unfortunately application has stopped ba. Amma idan har ya ci gaba da nuna ma wannan matsalar ta unfortunately application has stopped, to sai ka zo kuma ka shiga cikin setting ɗinka na wayarka. Bayan ka shiga cikin setting ɗinka na wayarka ya buɗe ma kamar haka, sai ka zo ka nemi application manager sai ka shiga gashi kamar haka. Bayan ka shigo cikin application manager ɗinka sai kuma ka zo ka shiga cikin application settings.